aiko a ƙaunar ki nai nisa a begen ki ba wasa ko da za a sa gasa ni ne za na cinye su kanwata. Ke ma kin riga kin san ai wannan, ni ma na riga na san ai wannan, kowa ya riga ya san yazbillah akan san ki an san ni zaki ne. Zaki ne, zaki ne, zaki ne. Ni ne za na kare haƙinki domin ai kulawarki na gona, idan har da rai ma dai lafiya da ke za na je ma Saudiya. Ina baki girma daidai ne domin ke kadai ce mai sona, idan har a ce min in barki wannan kuskure ne ma a gona. Abuna, abuna, abuna. A bar ni da ke ni dai mai sona, gidana da ke ni dai zan zauna, ke zamto uwar 'ya'ya a gona, ni ma kin ga na zamto abbansu. Ashe rayuwata ma aike ne, gani na da jina ma aike ne, a kullum tunani na daike ne, kina nan a raina mai sona. In kin so na aiko zan